1989 nayi hizub 30 da tajwid malam Ja'far Mahmud a sannan shi ya fito wa jihar Kano hizub 60 sai aka kira ni a Kaduna aka ce za a bani award farko da ni da wasu manyan mutane ne za a ba award din wannan babban dan kasuwa ne shekarar 80 sannan ya haddace Qur'ani wannan alkali ne ya gama alkalancin shi yayi retire shi ma sannan ya haddace Qur'ani kowa aka zo za a karanta CV din shi ya karatu a jami'a Oxford ko menene sunan ta Ingila wannan ya karatu a wace duniya ana ta fadin abubuwan karatun su masha Allah ni da aka zo CV na tai primary tai secondary kamar inda na karanta muku nan shikenan to amma a ƙarshe sai mai gabata wa yace jama'a a saurara ina alaran momi ina gabanayi ina gangaraye waye ya rubuta Qur'ani kwafi 50 a rayuwar shi sai aka yi shiru a lokacin na rubuta Qur'ani kwafi 60 da wani sai ya ce to wannan malamar da ake ji ta rubuta Qur'ani kwafi 1 har 68 sunana Nafisatu Yusuf Abdullahi Bici an haife ni a ƙaramar hukumar Bici da ke cikin jihar Kano a unguwar Hagagawa a shekarar 1972 na yi makarantar islamiyya a wata makaranta da ake kira Ihya Ulumuddin yar kasuwa Bici na yi primary school Hagaga primary school na sami sa'a shiga makarantar horon malaman arabiya ta 'yan mata da ke goron dutse women arab teachers college 1990 kenan na gama WATC goron dutse yanzu ina nan a wannan jami'a ta Bayero University kuma ina karanta Qur'an special wannan shekarar ina cikin shekarar ƙarshe ina fatan dora in samu in yi masters in da rai da lafiya a PhD ma sanda na tafi secondary school ina da hizub 8 karatun biye to ina zuwa secondary school ina da son karatun Qur'ani sai na sami abokiyar zama na daki amma senior ta ce ina saman garanta sunanta Mira Muhammad fa gedi so malama ce za mu ganta a masallaci yanci tana koyar da karatun Qur'ani kullun aka je fara din dare aka dawo sai ta ce ina na fi sako ko Qur'ani ki za ta fi mai shafi din shafi gobe da an zo kafin a kwanta da an gama fara din nan dare an shigo hostel za ta kira ni cibiya to bayan ta fita akwai Rahinatu Sani Ibrahim Galarinci ita ta dora a hannunta na gama sauka Alqur'ani na kuma sai aka bude club a makarantar Qur'ani club sai wani malami zai bude club kamar da ake irin sunitun club shi ma sai bude Qur'ani club to akwai daliba kullun za ta zo assembly tana karatu mai dadi sai naji ina sha'awar shiga wannan club nayi ta bin malamin ya sani a club din daga ƙarshe dai nayi ta wahala to ni a bangaren boko nake kila shi yasa malamin ke ganin kamar ba zan iya ba sai wata kawata ta ce kin ga zo mu je wurin mataimakin nashi kuma kai sa a shi ya dauke mu muka zo muka durƙusa muka ce malam so muke mu shiga club muna ta bin malam wani ya ki yasa mu dan Allah ka taimake ni sai yayi min irin abin nan dan kai ka sare wa yaro gwiwa in maza ki je durran da kika haddace izun bi zaki haddace ko izun goma kin ga mu nan training din mu sabaka mai yana ce dan ka aki ma dauka ta nace ki zuwa ba to jiki duran da kika haddace suratul haqa ni kuma miki alƙawari zan saki a kula na tafi ina ta munna na dan Qur'ani ne ta tayi ne ranan ban bace sai da na haddace alhaqa to kawa shi gari ina dawa da yamma sai na zo sai yake ta fada kun ba ni mamaki wance wane kin kasa haddace alhaqafi wance wane kin haka za ku yi ina ta fada sai kawata ta banta ciki ce ne kin haddace ni kuma ina da tsoro sai na kasa sai ta daga hannu malam sai ya ce yaya ce wannan ta haddace alhaka wai goye kalle ni sai ya dariya wacce ta zo jiya ga tsofaffin yan kula sai ya kalle dalibai ya ce an stu to bismillah da na balle daga hemin man tsaya sai na kai karshe ya yi shiru shi na da fuki kula sai ya ce min ga daliba nan wani mai karatun assembly ki je kullun ta rinka miki training tana goge miki karatunki ki sami tajwidi mai kyau a ciki a ƙarshe inda zo malamin yana jin haddata karatun ki yaki kyau ga hadda ba karatu ba nan ina fashi da kuka ce ba ta koya mu sai ya ce to
wancewa ne kin ci amanata yana da raha wancewa ne kin ci amanata an baki yarinya shi daga yau karatun ki ya dawo hannu daga nan na dora akai ta tayi fa Allah ya sa muka yi musabaqa a 2000 okay 1987 mun je mai dubura a lokacin da shiga hizo 10 to aka gama ta state aka tafi akai ta kasa a Maiduguri akwai Batul Ismail sannan ita tayi ta daya ni kuma na yi mata ta biyu 1989 shine nace zan shiga hizbi 20 har na hada cikin hizbi 20 sauran kamar wata daya a fara musabaqa sai mallan karami Allah ya saka masa da alheri Sheikh Abubakar Ramadan sai yazo ya same mu sai shi ai wannan shekara an ce har mata za a kai hizbi 30 maza tun sun hizbi 60 suna yi amma mata sai karancin mahaddatan daga hizbi ma suka fara sai shi shekara an ce sai an yi 30 saboda haka ke ne fi Yusuf ke zaki hizbi 30 bana to naji na dagi ne ta tayi amma a wata ɗayan nan dai bai fi hizbi 7 na ƙara ba akai musabaqar municipal nai ta biyu saboda ban ƙara sa haddata ba wata ƴar Barno mai ta yi na ɗaya akai ta zone sai muka yi na ɗaya ni da ita saboda akwai dan tazarar wata biyu na gyara na gama to sai muka yi ta ɗaya tayi ta ɗaya ne ta ɗaya makin mu ya zo dai sai aka ce a tested za mu kara gaba ɗaya sai a fidda gwanin da zai tafi ta ƙasa Ibadan dan haka ana zuwa ta state sai nayi ta daya ai to wannan ƴar Barno mata yi nayi to muka tafi Ibadan a Ibadan mun kara da jihohi kamar 10 a shekarar na fita da kalun saboda shi mallan karami a lokacin ya zo mana da cassette ya saka mana yace duk wacce ta tanki wannan ruwa ya zama da kyauta to da bamu canka ba sai ce kalun kenan sai nace to mallan ina sha'awar kalun dan aran cassette din inji kawai na aran cassette din a ranar washegari nazo sai na bada haddata na kwatanta kalin sai ya ce zaki iya ya je kawo min littafin a hakam na kalun din ya ce malamin kulab malam Abubakar sai malam ka zauna ka karanta mata shi kawai na fita da kalun shekara ni kadai ne kalun a Najeriya cikin ikon Allah ne ta daya a wannan hizbi 30 din babu ma wacce makin ta kai ta na biyu ko na uku ni ce ta daya ni ce ta biyu ni ce ta uku duk kyaututtukan su ni aka ba a shekarar da aka samu daraja alqur'ani Allah kadai ya san iyakarsu banda farko banda musabaqokin da wannan daraja musabaqa da nake a zamanin karatun qur'ani mata yayi karanci mazan ma ana yi amma ba da tajwid irin na wannan lokaci ba mu ne muka fara dan bakashi sai na zama tauraruwa ko abicin duk inda nayi sai da kowa ya sani namiji da mace kowa yana son ya gani ya gaisa da ni kowa yana son ya gani ya magana da ni duk inda na wuce ana nuna ne ita ce to kuma da na dawo daga Ibadan din nan hakimin bici a lokacin Yusuf Bayero dama ya bi ni har Ibadan saboda yana jin daɗi a ce ƴar local government din sa ce take wannan to har Ibadan ya bi ni bayan na dawo daga Ibadan sai zo local government ce a hada min walima ta musamman ci ya mun ya hada ga gagarumin walima aka sa mota information ta bi cikin gari ta ta fada shahararren yar takarar musabaqan nan yar karamar kuma bace local government za ta girmama ta aka je makaranta aka dauko ni aka tara da tijan gari da samari secretariat ta cika ɗan islamiyyun gari duka aka yi taro ga galimi hakimi da ciyaman aka ban kyaututtuka kuɗaɗe suturu ai masha Allah kowa yana alfahari duk wani ɗan bace na alfahari bayan dawowa ta daga Ibadan sai local state government ta ce to ta dauki nauyin scholarship ina in tafi Malaysia in ƙara ilimi saboda haka principal ta hada team din malamai aka je har office din shi aka yi ta fama ana roƙon shi ce da Allah ya mai afuwa yarinyar nan dai ta yi abin da ta yi mata aure har ila yau nan Qur'anin da na samu da na je gidan aure sai kuma ya zama shi ne gata na wannan tafi da malam Garam ya bani sharhi rasala ta kalu sai na ga wannan zaman da nake yi shiru mu ya zai hana in zauna in fassara shi rubuta shi da Hausa wasu ma su mura sai na zauna na fassara shi 1992 kenan na yi shi da Hausa na yi fassarar sa to amma yanayin rayuwa sai na kasa buga littafin yana nan littafin nan ban buga shi sai 2000 ina jin 14 to na buga wannan littafi na yi lancin din sa da daidai gwargwado kwarya-kwaryar lancin ne na yi amma lokacin sakataren gwamnatin Kano Marabi Suleiman Bashi shi ya zo ya mance lancin na yi wannan kuma sannan 2006 ne ina ga a Kaduna sai aka ce za a bani award
matsayina ne ni ce yar musabaka farko da ta fara hizb 30 har 1989 ba a fara hizb 60 na mata ba wannan hizb 30 shine babban aji to aka ci za a bani wannan award 1989 nayi hizb 30 na tajwid malam Ja'far Mahmud a sannan shi ya fito wa jihar Kano hizb 60 to sai aka kira ni a Kaduna aka ce za a bani award wato na je wannan taro farko da ni da wasu manyan mutane ne za a ba award din wannan babban dan kasuwa ne shekarar 80 sannan ya haddace ƙurani wannan alƙali ne ya gama alƙalancin shi ya yi retire shi ma sannan ya haddace ƙurani to ni kadai ce mace kowa aka zo za a karanta CV din shi ya karatu a jami'a Oxford ko menene sunanta Ingila wannan ya karatu a wace duniya ana ta fadin abubuwan karatun su masha Allah ni da aka zo CV na tai primary tai secondary shikenan babu wani abu a ciki to amma a ƙarshe sai mai gabata waye ce jama'a a saurara ina alaran momi ina gabanayi ina gangaraye waye ya rubuta qur'ani kwafi 50 a rayuwar shi sai aka shiru a lokacin na rubuta qur'ani kwafi 60 da wani sai ya ce to wannan malamar da ake ji ta rubuta qur'ani kwafi 1 har 68 sai aka yi kabbara aka taso aka lullube ni ta tura yar addu'a a lokacin ita ta bani wannan award din cikin nasarori da aka samu alhamdulillah yara na duk sun haddace qur'ani da taimako na da kuma taimakon makaranta da suke to yara na tara amma takwas suna tambaya sun haddace qur'ani na tara ma yanzu yana nema akwai surori da nake jin dadin su sosai ina karatun har ina jin kamar muryata ma ta fi dadin karatun yanzu zo kansu irin su suratul nur sama suratul nur irin su furqan to wa'innan surorin ina jin dadin karatun su sosai nayi complete qur'an da ruwaya qalun nayi lanci ne shi 2020 din nan alhamdulillah sarkin musulmi da sarkin Kano Sunusi na isa ka masa alheri sun halarci wannan lancin din na samu damar rubuta alqur'ani akalla ba a kasara ba ya kwafi dari rubutu ne rubutun sha da alƙalami na da tawadata sukari muke kona da shi muke tawada zan zauna a rubuta kuma a lokacin ba yaya har ma yayan suka samu amma in rubutun aka buƙaci shi in ma jansu to a kwana 10 zan rubuta hizo 60 wani ma zai ce shi kwana 10 yayi mai wato zan ba da wuta a sati daya zan iya hizb 10 kullum